Haji Adamu uwar magaji. Musa mai sana'a nake nema. An ce zo gurinki. Kin san inda yake. Tun da aka yi mutuwan nan sai dai in ji shi yana habaice ko ya zo ya daki kofar ɗaki na da kafa ya wuce. Ni amma na daɗe ban sa shi a ido na ba wallahi. Na ji ana magana zai sayar da masallaci. Ko ba shi bane? Shi ne. To amma kai a matsayinka na kanin mahaifinsa, kai masa magana mana. Za ka yana sai da masallacin nan fa. Let's go! Yasa na zo in same shi. In masa magana. In ta shige shi, wallahi hamdi. In ba ta shige shi ba, mu san yadda zamu yi kuma. Ni na san yadda zan yi da shi. Yau ga mashi ne yana zuwa. Yau ka zauna gurin ka na zo ina so mai magana. Me za a gaya min a rayuwa? Maganar sayar da masallacin nan ka haƙura karka sayar da shi. Gaskiya masallacin nan sai na sai da shi, Allah ya ga. Kai yanzu a ganin ka sayar da masallacin nan kudin nan za su saka kai arziki. Masallaci shine arziki. Let's go! Shine wanda in na sayar nake ganin zan samu wani abu. Masallaci ya zo a crossing kan titi. Ni sai da shi kawai zan yi. Sai ka sayar da shi baka ce. Ka kai hakuri zan baka wani abu ka jajari amma magana sayar da masallacin nan kamar tare ta. Ina da bukatu a gabana da yawa. Kuɗin da zaka ban ba za su yi min arziki ba. Wannan masallaci shine idan fa ban sai da masallacin nan ba fa. Shikenan. Ai maganin buri karan maguzawa. Bariki fa alalan gero ce fa in ka iya bariki alalan gero. Abale ina so kai min maganin shi. Na rantse sai na faffasa ma kokan kanka. Na sha tablet.